Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. A yau muna dauke da sababbin fina-finai wanda za su fito a ranar Laraba. Sababbi ne sosai wanda Sultan ya fasara. Sanin haka ne wannan kamfani yana fasara fina-finai masu kyau, masu kiliya. Da farko dai kafin mu zo da bayanan mu idan wani farkon zan kana shafin namu ka daure ka yi subscribe da alamar kararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku samu su a kai insha Allah. Wannan sababbin fina-finai ne wanda za ka samu a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda idan kana buƙatar a maka register a cikin wannan tsari na VIP za ka yi ɗaukar lamba tamu ne ta WhatsApp, wadda duk wanda kowace ƙasa ke insha Allah idan ka ɗauko lamba ta wannan ta Libya za ka iya samu na a kowace ƙasa ke insha Allah zan baka lamba wadda za ka iya tura kuɗinka a saka cikin wannan tsarin na VIP. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP sai ya tuntuɓe lamba ta Libya sai in saka shi a cikin wannan group na VIP wanda zai iya samun dukkan wani sabon film insha Allah. Muna saka link na group mu na WhatsApp da na Telegram wanda za ka iya shiga sai ka yi mu admin magana ko kuma ka ɗauko lamba ta Libya wadda nake aza lambobi guda uku a wannan fastoci da kuke gani, to lamba ta sama wadda ta Libya za ku ɗauka ta sai ku mini magana ta WhatsApp ko ta Telegram sai saka ku a cikin group ɗin na VIP insha Allah. Lallai wacce lamba ita ce tawa ta Libya kenan insha Allah. Kuma na Cote d'Ivoire ga lamba na ta Cote d'Ivoire wadda za ka ɗauka mutum sai ka yi magana sai a saka cikin wannan group na VIP insha Allah. Wanda kuma a Senegal ga lamba nan ta Senegal insha Allah. Duk wanda yake so kenan sai ka tabo wannan bancin wasu Senegal kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin group ɗin zai ɗauka lamba ta wata Libya sai ga mai hada duk ina da sauran lambobi wanda mutum zai iya biyan kuɗin shi a sa cikin wannan group na VIP. Ko wace ƙasa insha Allah muna da wakili wanda yake amsa kuɗi ana sa shi cikin wannan group na VIP kenan. Duk wanda yake buƙata sai ɗauki lambobin mu ga sanan waɗanda a jere guda uku insha Allah. Ga duk wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu mun gode sai mu ji ku insha Allah.